Ɗariƙi shi ne tauraro na biyar a bisa tsarin taskinan Bazdahu. Ɗabi'an ɗariƙi ɗabi'a ne na ruwa. Ɗariƙi mumtazjin tauraro ne. Ɗariƙi namijin tauraro ne. Ɗariƙi tauraro ne mai ƙarya. Ranar da ɗariƙi ke ɗauka shi ne ranar Litini. Ɗariƙi da gidan biyar suna magana akan yara, suna magana akan haihuwa, suna ba da bayani akan ciki, suna ba da bayani akan abokai, suna magana akan ƙaramin farin ciki, suna magana akan kayan sawa, suna magana akan hanya, suna magana akan saƙo, suna magana akan yabo, suna magana akan sojoji, suna magana akan sata, suna magana akan jami'an tsaro da kayan aikinsu. Hasanu.